washe une ai go spasa ne ilmi ko taikune tabiya ta gobane a soyayya ya gone idi ma sarki ne najallin barhamane magajin ahmad ne shi hasken annabi ne tabatan allah ne maulana shehu ai go spasa ne cikin annabi ya ni sai da bahaba yake kama Subhanaka ya rabbana ka saki ne tallafi na tsawo wasu baituka Ta so in yi da yake baya bo a wajen kashi fi gani kun bauta maka Ka bai wa harshe gwalagwalan mano ne da zuci na maka Annabi ne barna ciki ka sanyo haske ciki Allah domin mai maka Salati da salami a gon kai wulana ne mai dadi gon kalami Ai da matan ka nayi aikin ke nayi lahu gon fatahin nan azimi Ayo shi ne ka so ma sannan ya zaka kare haramun yin kalami Bayin tambayar ka dalilin wani aiki bayan haka sai ka zani Mai kus fasir ne ne cikin annabi ya nutse da barhaba yake kama Ta so a cikin salatin Allah sanyo sahabu ba a kai su mukani A wajen sirrin guyubi matsayinsu yana da girma alil baiti da kirani Auliya Allah na hango haske nan da ya fudo da sansu muke ta gomi Shehi Ahmad Tijani Abul Abbas kenan jikan badawan tamani Ogi na zubo da faida Abu Ishaqa Gausu mai hadin mai kudubai Amsakin masani ne Gausin Lahil a'azzan jin dadin mata zubai Mai sanyar jalukai ni cikin tafiyar ba aiki soso wankin zunubai Sai dan Usman baba Sharifu Hasani ne mai gyaran mahaju Mai kusfasir ne ne cikin annabi ya nutse da barhaba yake kama Wanne shauki nake ji da na goge dan nan na masu bai isowa Ai tunda yanzu na zo assalamu alaika shehu mai kusfa baba Joda Allah ka amsa baito ta zanai maka saba yan kadan ba Da shagai diri su dinnan da zantan kar dubu a nisanin cikin muhawwa Kallon da nake ta yi ma bahama nake gani ni cikin sifa da aiki Irin hidimar sa ce kake koyi ko shuhudin ka jazba da suluki Cikin annabi kana she yawaita yabo gare shi a cikin fili da daki Wanda ya sanka a cikin annabi ne ya ganka fadar sa kake ta aiki Mai kus fasir ne ne cikin annabi ya nutse da barhaba yake kama Shi ne ko yaushe shanan sa ba na lokutan sa annabi ne duk ya baiwa Ko yaushe abin fadar sa ko a cikin zawiyar sa salata yake fitowa In kun so za ku goge sa ya ku masu san sa annabi za ku yabawa Maulana ba ya wasa ba a ka sai a gasa gaba ne babu kowa Ki shi ne ai da shi rabbana ya daukaka shi bai taɓa yin hasada ba Irin himmarsa sai shi billahi lazi yabon shi ba zan daina ta yi ba Rijalu suna yabon shi ni zai hana mu mu so shi soyayya ba ta nan ba Nema ce ambata shi na annabi lakabin shi ko lauwa ce a duwa Mai kus fasir ne ne cikin annabi ya nutse da barhaba yake kama A soyayyar masoyi ba da almadani a gombo yana dadawa Wali ne take yi dan uwansu har azumi hasken da muke ganowa Ya gyaran zuciyoyi himma sai ya ga sun yi madadin shi yake zubowa Yau mai hali na kyauta ya baiwa masu san shi magiya ma za ya baiwa Ai da yawa masu kinsa sun zanto masu san sa domin hali na kyauta
jomai koyi dabi'u daga wasu zamani kyautatawa masu wauta yana kauda idan sa ya dade kunnuwan sa ga masu yi shike ta ba wai soho yake ba halin annabi ya goya baya shaukun hali bai kusfasar ne ne cikin annabi ya nitsi da barha ba yake kama bai kusfashe hana da na ganshi na kan tuno da barha ba ga wasu la'azam aujan sa bai hidima baya kulle aliji hushe huba ban su kusam ko a wajen yin maulidi yana ba kyaututtuka da yawa baya yin kadam mai mai yari guna na alfar ba zai raba ya ban shi muke da'ima yari bai ranar kowa gidan shi suke ta zuwa hidimta musu zai kai baya san su yi damuwa da su kuma ya yi shakowa girmama su yana ta yi Ewu ya zama gaukowa a gomo ya zauwa na mai tota da matsayi Aske ne sai wanzuwa yana yayi damuwa tabbas ya zama dausayi Bai kusfasar ne ne cikin annabi ya nitsi da barha ba yake kama Ewu abban su Hassan Husaini ga Idris Asimat na ilimi Jihana mai jauhara da Salatul Fatihi tikahun yan lazimi mai kanzil azan dan uwan su imamu ne siba wai shi muallimi tafiya cikin kasan babu sai ya daiman dadi ne kai ko gumi da annabi shau usman kaunar ka take dadi a can ciki ta zuciya soyayya ta lullube ni ba na ji ban gani da kai na kai tuziya Jehi kai din ka isan kalifan barha ba shewa hasken tijaniya Ka dada kulawa da ji da shauku da zaukun ka shehu dan kai wal anbiya Bai kusfasar ne ne cikin annabi ya nitsi da barha ba yake kama Jauda woge ka dan isar sai da Aisha baba kai min lamuni Zuwa fadar masoyin ka ma na shugaba almaki madani Kaduwa inyo da shi muradi na zai cika cutuka zai magani Tunda na yi kamun kafa da Sheikh Idris Shehu ba zai mantawa da ni Da gidan Jalil Kairu Shehu babansu Muhammadu Tinkaho su Sama'ila Abin begen su Sheikh Salahuddin da baba Iyas mai hamdala Nishadin baban Salima shauƙin su tijani faharin sanin awwala Jumai shehu na shehu da malai shi tu halini ga baban su batula Bai kusfasar ne ne cikin annabi ya nitsi da barha ba yake kama Ko yaushe da na zo gurin da kanyo ta gaisuwa imamu na birnin kebi Soyayyar sa kashe ana take sa in ƙara san shi babbar hanya ta bi Sanna a cikin gaisuwa akwai Shehu Sabi kawai filin sarki jabi Kowa na kalla ya kawo himma har tawagar ka domin al'arabi Tun farko ai ya dace in sara in jinjina ga mai a shafa halini Sai dai malam abazawa ya mutu min arziki da baya yin sai gumi Ai hadarai shir Usmanu ba zan manta da shi ba dan ya zama jarumi Salatul Fatihi ne hadiya ta gare shi Allah ya dado mu gani Bai kusfasar ne ne cikin annabi ya nitsi da barha ba yake kama Ai kane inda ka ta maulana ga gaisuwa Shafi'u yana kai da kai Yana jin daɗi da gaske annashawa ma yake yace sansan baya kai Hadisi sabarin ciki yake in ya tuna da kai ya ci ba kaji da kai Abubakar ibn Hassan yana tsantsantsan ka shehu komai ne sai da kai A nan ne zan dakata cikin wannan matahudu fa ne ke yin yabo Wata ran zan yi sabuwa cikin begen shehu hikima Allah su zubo Salati kun shugaba ina roƙo kai ta yi abin san wa biyo
alaini an sahabu an shiga fa awliya man yani a wata hawo bai kus ba sirri ne cikin annabi ya nasi da barha ba yake kama bai kus ba sirri ne cikin annabi ya nasi da barha ba yake kama bai kus ba sirri ne cikin annabi ya nasi da barha ba yake kama.